wa gasar waka tsakanin jarumai guda uku, Hamisu Breaker sai kuma Abdul Diwan sai kuma Ado Gwanja. A cikin wa'annan fitattun jarumai, Hamisu Breaker, Abdul Diwan sai kuma Ado Gwanja, a wa'annan fitattun jarumai ne zamu gabatar da gasar waka. To yayi yan kallo kasance da wannan tashar ta mutu SD Boy 24 TV. Yauwa saboda haka idan har ba damuwa Abdul Diwan mu je zuwa. Shi ban dace ba danki da banki ke ba irin ki ko daya, akan ki zan saka cikiya sai ba ni da shi. Wow, Abdul Diwan gaskiya ne, Abdul Diwan yayi, ina son haka. To shikenan ina zuwa. Yauwa Hamisu Breaker mu je zuwa. Ko baro ba sa gwada mana yanda ake zama da juna ba, kuma idan tsautsayi ya raba da kai gaskiya ne Hamisu Breaker, wannan shi ake kira da ka iya ka huta. Ya Hamisu Breaker ina zuwa. Ado Gwanja bismillah. ina sako kura masu jinkiya sun kama cikin dubu dai ba a cire biyar ko goma. Kai Ado Gwanja, wow, hey Ado Gwanja gaskiya ne yayi. Ina zuwa 1 minute. Hamisu Breaker na dawo kanka mu je. San ki ba zan bari ba, ko za a kai ni inda ba za na dawo. Kai gaskiya ne Hamisu Breaker, na ga wannan fita kana da maki 50. Abdul Diwan mu je zuwa. Amina mugun mamaya, abin da ban taɓa sawa kaina ba, gashi yau ina ta yin bibiya. Hey Abdul Diwan, to yayi welcome, congratulations. Kai kuma kana da maki 65. Yau Ado Gwanja na dawo kanka mu je. Santuwa bai gwada sata, mai da hannun kyauta karanta. Kai gaskiya ne Ado Gwanja, to yayi kuma kana da maki 70.